Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. It's like this thing is getting serious. Har ma ina jin wasu friends ina adda iyayensu an kwantar da su a asibiti just because sun ji labari wai an ce na mutu. Ban taba zama devastated ba irin in shiga wani irin yanayi sai da wannan abu. Ban taba sanin cewa in aka yi wa mutum sharri cewa ya mutu ko ƙaryan ya mutu ba, it's going to affect him seriously. Ban san cewa haka mutanen da ake musu sharrin mutuwa, ban taba sanin cewa haka suke feeling, suke fama da ba. And abin ya fara zama serious in a situation whereby har ma irin mutanen ƙauye suna hawan mota suna zuwa gidana. Mom ɗina tun da abin da ya fara ana ta yawo cewa na atsari kafin ma su fara cewa adda na mutu. Kullum na Allah sai na je gidan mamana ta gani, kullum na Allah, ko yanzu ma a haka yau dinnan ma sai na je, because in na je ta ganni ina bar wajenta wasu za su kira ta su ce mun ji labari an ce yake ta mutu. In ta ce lafiyar ta kan ce yanzu nan aka tura mana cewa yanzu nan ta yi atsarin nan ba wannan bane, wannan sabo ne. So it's getting out of hand. I want you guys to know I have family, I have friends, I have children, I have loved ones, I have people that love me, I have people that care for me, and it won't be easy a ce wai yau akwai an tashi kai tsaye ana maka sharrin mutuwa. People calling me, even though I'm baffin, zan ce mutane kanne na su daga waya ko in ce ko yanzu waya na kawai waya ne, calling. I have to even put my phone in flight mode ma ina sa in yi bacci, and ina sa flight mode ma ina tunanin who is going to call me to ask how I'm doing and how ya nake, me wani hali nake ciki. People calling me from everywhere asking me am I okay, am I alright. I just have to pick the call to tell them that I'm fine. I have to pick the call to tell them I'm okay. This is not fair at all. This is not fair. Wannan abin da wasu suna wannan abin ne a YouTube just because they want to have followers, they want to have view. Kuma Liberty TV ne suka fara wannan abin. Liberty TV ne dan an turo mu da evidence, da breaking news da Liberty TV suka ce wai inna lillahi raji'un, Mansura Isah ta yi hatsari. This started from Liberty TV and yanzu abin ya yaɗu ko ina. So Liberty TV, you owe me an apology. In ba ku dawo kun ce wai ƙarya ne ba, zan suyi ɗinku, because this is not fair. This is not fair. I can't even have peace in my house. I can't even have peace in my life. I've been thinking waye zai kira ni yanzu, waye zai buga kofar gidana. Mutane daga ƙauye zuwa suke, friends ina suna jin ciwo, suna rauni. I have to call my friends su kira iyayensu da na san muna mutunci da su cewa su gaya musu tun kafin wani ya kira su ko wata ta kira su cewa sun ji labarin na yi hatsari na mutu, cewa is not true, ƙarya ne, sharrin mutane ne. Why are you guys doing this? In kuna son ɗaukaka ko kuna son ku samu followers, bai kamata a ce sharrin mutuwa za ku yi. Tun da ke ban taɓa roƙon Allah cewa wai in zan mutu ta hanyar hatsari ko wani mummunan yanayi ba. Kullum have been praying in zan mutu Ubangiji Allah ya ɗauki raina while ina bacci. Wannan shine fata na a koda yaushe da nake yi. So bai kamata ka yi wa ɗan uwanka musulmi mummunan fata ba, because wannan mummunan fata ne, kuma wannan abin da kuka yi bai kamata ba. I'm feeling bad, I'm feeling upset. Well, na san it's like a video, in mutum ya yi video yana making impact. I just want people to know, my loved one, that wanda ba za su ma iya samu na ba, that I'm okay. I just wanted to know that I'm okay, I'm alright. Nothing happens to me. Ba wai ina tsoron mutuwa bane ba ko wani abu. In mutuwa ta zo dole in yi ta. Wannan is written. Ko wanda bai yarda da addinin musulunci ba, ko wanda bai yarda da Allah ba, ko wanda ma bai yarda da komai na duniya ba ma, ya san cewa mutuwa fa dole za a yi shi, balle ni da nake musulma. Dan haka I'm not dead, I'm okay, I'm alright, and I'm fine, but this is frustrating my life actually. I'm okay. Lafiya ta kalau, ba abin da ya same ni.
ina na lafiya kalau and I'm doing well. So duk wanda suka yi wannan abin ban yafe musu ba. I think abin da zan yi kenan ko kuma su yi apologizing and they are break a lot of people's hearts. A lot of people are sick right now just because of wannan posting. So wannan abin bai kamata ba. Sam bai kamata ba. To ubangiji dai Allah ya sa mutane su gane cewa social media ba hauka bane ba, and this is getting out of hand.